mai nasa wannan wawa ne. To ya kuka yanke shawara? Ai shawara an gama ta Jaju. Ai magana an ku ka sha kai shi. Ai mun amince da duk sharaɗan da dokokin ki duk mun gamsa da su. Duk da kike so a sharaɗan nan haka za a yi. Ko ta je gidanka ko ka zo gidanta ai ba wani abu bane. Ko ba haka bane. Masu turo min da wasiƙu ma na ce su dakata. Da mun kafa wannan magana ma. To kun san babu abin ki a aure. Kuma ni gaskiya na taɓa yin aure. Mai gidana ya rasu. Baban auta kenan. Allah ya gafarta masa. Sannan kuma yaro na yana da garin jiki. Kuma shekararsa 3. Zaka iya? To ai biki sani ba. Idan ya kai shekara 10 ki zo da shi. Ba komai. Da na kowa ne. Ɗana ne. Kai ma ɗanka ne. Na ta dai. Ɗanta ɗana ne. Yawwa ne. Shikenan. Ba zan je da komai gidanka ba. Kuma sannan ni kaɗai nake son in zauna. Wannan duk dokoki ne mun yadda da shi ne zaman aure. Da ɗan auta na zan tafi, sannan kuma shagwababbe ne sosai. Ai duk shagwaba sana'a ce, kuma da duk inda ɗa yake. In dai bai da shagwaba to dan banza ne. Daman muriyar ɗa a same shi da shagwaba, an yi shagwaba sai a ce me kake so sai ce gashi. Haka ne kuma. Sai ai masa. Shi ne to yanzu yanda yake son ki ai dole ya amince da duka wannan sharaɗan naki. Ashe ka gano. Kwarai ko na ga lobi a fuska. Ka gano kenan. Gaskiya na gode sosai ango na. Gada abin da take fa wannan irin wannan abin idan masoyiya ta gaya masoyi kone masa zuci rai daɗi ke yi. Daɗi ke rai zai ka ji ka kasa ce a komai. Baka ce komai ba. To ai ni ba abin da zan ce. Ai daɗi yanda kika san kurma ya sha alewa. Na gode. Ai ka ji ramin nan. Ai duk abin da kika sani. In dai da soyayya ya kamata a yi wa masoyi. Na gode. Na gode fa. Ai baka ji bai tace bane. Kai baka ji bai tace ba. An gama ango na. To kai ka ta gaya. Raman nan ce min ango na manta. Shekarun sun shuɗe. Ga ki fara, ga ki madaidaiciya, ga ki yar kicif-cif. Yar kicif-cif. Dena tunzura na. Ai dole tunzura ki. Tunda kyau ya tunzura ki, dole sai na tunzura ki. Yar kicif-cif. Ga ki yar kicif-cif. Yar kicif-cif. Na gode.